Ni dai gaskiya ba wai na kashe aure na ne da in shiga fim ba. Na yi aure ba wai da niyyar in fito ba. Su ka san na yi aure ne dai kuma haka Allah ya kaddara cewa zan fito in. Kuma fitowa na shine ya bani dama har na shiga fim. Don gaskiya da bana tunanin tunda na yi aure na cire da fim a raina. Sunana Maryam Shu'aibu Usman wacce aka fi sani da Mira, amma kuma a yanzu an fi sani na da Junaidiyya a gidan badamasi. An haife ni a Jos, sannan kuma na girma a Jos, sannan kuma na taɓa aure ina da ɗa. Harkan Kano da gaskiya ina son fim tun ina yarinya, da ke cewa ni sai dai a sani a TV. To Allah dai ya yi dai dole dai nan ne dai hanyar cin abinci na. Haka na tsinci kaina a harkan Kano. Wani fim ne na ƙauren mata na Amashana. Shi ne sai da guda biyu. Da gidan badamasi, sannan kuma da wanda yanzu muke yi, amma shi ba a ma fara sake shi ba, wato Asin da Asin. Da na Adamu. So ina son fina-finan ƙwaya biyu na gaskiya sosai. Ina wuni. Lafiya ƙalau. Dai ina gidan nan zan dawo da kai yadda kake da raka dawo fresh. Ito kasan fim da yadda ya zo maka haka za ka karɓa duk role ɗin da aka saka. Baka da choice inda aka ce a kai ba za ka yi kaza ba za ka yi kaza ba. Abin da aka ce maka shi za a yi. So ina zaune ne akwai wani baba Shehu Jaha. To shine ya kira ni ya ce baba Falalu yana buƙatar yarinya, sai ya ce mai okay to akwai wata ya sani Mira. To sai ya kira ni muka yi magana da baba Falalu ya ce min zan iya. Ya kira ni location muka je muka yi aiki. Alhamdulillah ko ba komai yanzu Allah ya cika min burina. So dama burina dama in yi fim in ne, kuma na yi alhamdulillah, wasu sun sanni wasu ba su sanni ba. Kuma alhamdulillah ko ba komai yanzu dai ko zan bar fim a yanzu dai na san na achieving abin da na achieving. Don dama fim in nake son yi kuma yanzu na yi. Eto ya zama dole wannan aikasa a ranka, saboda dole ko babu mutuwa akwai aure. Dole za ki aure, in ba mutuwa akwai tsufa aure, dole wannan ɗaya sai ya kasance a ciki. To ni dai gaskiya ba wai na kashe aure na ne da in shiga fim ba. Na yi aure ba wai da niyyar in fito ba. Su ka san na yi aure ne dai kuma haka Allah ya kaddara cewa zan fito in. Kuma fitowa na shine ya bani dama har na shiga fim. Don gaskiya da bana tunanin tunda na yi aure na cire da fim a raina. So fito wannan ne da na yi shi ne sani ma hannun shigo fim gaskiya. Ina da niyan ƙara aure kwanan nan Allah ya so ya yadda. Da na tsinci kaina a matsayin cewa akwai wasu idan suka ganni har suna iya gane ni, sannan kuma na tsinci kaina a cikin farin ciki da wanda dai ba da adadi gaskiya. Rasa iyayena da ni. Shine abin da ba kuma abin bakin ciki ba ne, kawai dai abin da duk sanda na tuna shi ko me ne ke yi ne dole ne in kama kaina an natsu in zauna, kuma ba na jin gaskiya dai ban san dai yare zan ce ba gaskiya, saboda rashin iyaye yana ɗaya daga cikin abin da mutum ba zai taɓa mantawa da shi ba, kuma a duk sanda ya tuna sai ya ji wani iri gaskiya. Dukansu na rasa su. Abin da yake faranta min rai shine idan na tuna cewa ina da ɗa, ko ba komai ko na rasa iyayena a hali yanzu ina da ɗa, kuma ina ganshi ina jin farin ciki sosai gaskiya. Ko abin da yake bakanta min rai in irin na ji ana cewa irin na kashe aure na don in yi fim, ko kuma a irin ana zagi na ina fim ni kaza yar iska ko wani abu. Kasan su mutane ba sa ganewa cewa menene halin ɗan fim, kawai su suna amfani da abin da ake faɗa ne suke aibata mutane da shi. Su ba sa tsayawa su duba a'a haka ne halin mutum ko ba haka ba, kawai kuɗin gora gaba ɗaya suke mana suke zagin mu. Shine abin da gaskiya yake bakanta min rai, amma kuma bai cika damuna ba saboda na san cewa ba hakan nake ba, so baya damuna. Gaskiya ba na jin daɗi sakamakon cewa da dai in baka fim gaskiya za ka yi tunanin hakan, amma kuma in dai ka shiga cikin 'yan fim ɗin za ka gane cewa wasu ne masu halin nan, wasu kuma ba su da shi. Kuma wa'inda suke da wannan halin ba fa 'yan fim ba ne, saboda babu wanda ma ya san su a 'yan fim ɗin. Kawai dai su
kana dan taba sai ka ji suna yan fim ne, alhalin kuma kila sun yi irin waka ko kuma irin sun fito irin a irin kuru irin ba kuru ba zai ce irin yan background, to kawai sai su kira kansu yan fim, to su suke bata yan fim suna gaskiya. Amma maganar wai kakka aure yar fim ko wai, yanzu mutane ma yanzu ƴaƴa yanzu da yawa ma suna gidan iyayen su ma sun dawo yan fim. So yanzu yarinya tana ɗaki yanzu tana yin TikTok, kuma TikTok yan fim ne. Saboda muddin zaki iya tsayuwa bakin kyamara ki mami ki rawa ko ki irin idan sound ne ki hau kan sound ki acting, kawai ki yar fim ce dama yan fim ne ke yin wannan. So duk macen da za ta yi wannan kawai yar fim ce. So duk yanzu iyaye yanzu suke zagin cewa ai wance ba ta da tarbiyya kakka aure ta saboda ai yar fim ce wai ka fa ki manta fa kina da ƴaƴa mata, ko ba ki da ƴaƴa mata kina da yayi, in ba ka da yayo kana da kanni ko kuma za ka haifa, idan aka faɗa ma 'ya'yanka haka ko kannanka ko yayinka ya za ka ji, babu daɗi abin gaskiya. So idan kawai ba za ka aure mutum ba, kawai ba zan aure ki ba, amma ba wai ka zo ka ce a ai 'yan fim ba su da tarbiyya a kaza kaza ba, gaskiya bai dace ba. Saurayina na farko gaskiya ba kowa ba ne, so ba za ma san shi ba gaskiya. Ito yadda aka yi daɗi da shi shine idan na je gurin mamana, a nan ne ma na haɗu da shi, a garin su mamana yake gaskiya. So irin wasa irin ma muke irin ni saurayin ki ne ke zan aura waye haka da irin wasa, ashe shi da gaske ne a ran shi. So ni ko na ɗauka irin yarinta ne, irin tun a yarinta. So da na girma na gane me nake yi, da yake cewa yana so da sai irin sai da ɗauka haba ai da wasa da muke yi. So yanzu gaskiya ba zan iya soyayya da kai ba waye. Samari da dai ina samari da yawa gaskiya Kano da wajen Kano, su ne za su iya faɗa farin jini yare ko da ba, amma dai gaskiya da ina samari a Kano da wajen Kano. Gaskiya na fi son flat saboda ni doguwa ce, so idan na sa heel zan yi wani iri, amma gwara dai na sa flat sai in yi normal. Ina ci abinci sosai ba, amma ba wai sosai. Ban san in ƙiba da yawa. Duk da ina da ƙiba, so ba da sai ƙiba da yawa, duk da ba cin abinci ba ne ke kawo ƙiba ba, amma dai wani lokaci in ka fiye yawan ci ɗin nan ba yi ba. Eto zan iya faɗan guda biyu. Na farko ina son tuwon miyar kuka ɗumame da yajin daddawa, sannan na biyu kuma ina son shinkafa da mai da yaji. Adamu Zango ne kuma yanzu na yi fim da shi, na haɗe da shi. Burina a yanzu shine Allah ya bani miji na gari in yi aure.